Assalamu alaikum, barkamu da haka yan uwa. Sunana Sadiq Sali wanda aka fi sani da Sadiq Kawaje a cikin wannan tasha mai albarka, cikin wannan shiri mai albarka. Insha Allah na zo muku da wani application kamar yadda gani. Wani application din shine wannan application din zai taimaka maka abubuwa da dama. Al misali akwai masu irin koyon girki fannin mata kenan, akwai wani masu koyon wani abu ko wani dai wani abubuwa. Ka san YouTube ya da abubuwa da sosai da yawa. Wannan application za a yi shi akan YouTube ne. In a ce akan YouTube, wannan YouTube kowa san YouTube ya san abubuwan da ba abin da babu a YouTube. YouTube ba abin da ba sa koyarwa. Duk abin da kake tunanin cewa za in kai sacin zaka samu wannan abu. To zai iya cewa kana son ka koyi wannan abun, kana son ka kalla wannan bidiyo, kai baka son ka tsaya, kana son kai chatting, kana son kai wani kai view wani hoto, kai wani view wani abuwa. To ya za a yi? To wani application shi zai taimaka maka yanda zaka yi manazin bidiyon din, inda kake zaka kalla bidiyon, ko ina kake a cikin wayarka zaka kalli wannan bidiyon. Shi haka wannan tsarin abu yake. To kai tsaye zan nuna mana application, zan ajiye ma application a description kasan bidiyon, kana danna kasan sunan bidiyon, kana danna kasan zagan application din insha Allah. Dan waya tana da kai, dan Allah in baka danna masa subscribe, dan Allah kai hakuri ka danna masa subscribe, za ka rawa ta fito ka danna on. Wannan subscribe din ke cewa kullun a danna mana wannan application na subscribe din ba kudi ake cirewa. Wasu da yawa suna cewa kaman kudi ake cire Allah subscribe. A'a, wannan shine zai ba mu dama cewa mu ƙara samu su application, mu ƙara himma wurin nemo wasu bidinan, wurin mu ƙara sacin mu nemo wasu application ɗin da za mu ringa kawo muku. Shine wannan shine dama. In shiri na yana burge ka, tashin tana burge ka, in ka danna subscribe duk lokacin da muka ɗaura bidiyo YouTube za ta sanar da kai cewa wa'annan fa sun ɗaura bidiyo. Shine to haka bari nuna ma na application ɗin kai tsaye. Gashi ne new web, sai ka shige shaka. Kana shiga nan zaka, in ka shiga ciki zaka zaɓi channel ɗin da kake so ka kalla na abubuwa. To sai ka zaɓi channel da kake so. Wani channel kake so? Ni yanzu zan yi searching channel ina ne. To yanzu haka sai in searching channel, sai ga gani da already dama na yi searching, amma zaka zo kai typing anan, duk dama zai ringa aje maka history wanda kai searching. Sai in searching haka. Idan ga wannan channel ina ne, wannan bidiyon nan ga wasu ne na daura su. Yanzu ya za a shiga, sai in shiga bidiyon da na daura a haka. Sai ka dana nan, to oke ban kunna wannan ba a wayata ba. Wannan in ka zo zai nuna maka. Assalamu alaikum wa barkamu da warna haka, barkamu da shigowa na cikin channel Himma mai albarka da wannan shiri mai albarka. Barkamu da wannan wata mai albarka. Allah an sa ibadun mu, Allah biya mana bukatun mu, wani alkhairi Allah kare mu shi wani sharri, kuma Allah zauna da kasan mu lafiya. Insha Allah ni ne da na kudi Sadiq Kawaje a cikin wannan shirin, cikin wannan channel mai albarka. Dan wadalla yana tana da kai da zaka ga gan su ko zaka gani duk inda kake son zaka yawo da shi, zaka yi abin da kake so da shi a ciki. Har wani application is very important, zai maka aiki sosai, zai maka amfani. Dan da yake nan to in ka gama, sai in kana son koma can ne sai ka danna nan, kaga zai kawo ka kai tsaye a inda kake, kuma ba tare da waccan zai dawo farko ba. Ka gani mun kalla second 35. to haka dan wayna tana da kai dallan application ne ya burge ka, da Allah ka hakuri ka danna masa subscribe, ka rawa ta fito ka danna all. Nagode kamar like mun share. See my next video.